na fara so kadar maza, na fara so ashe na fara so, na fara so ashe na fara so. Da babban lamari na so dan na yo nazari akan soyayya a yau fara yo nazari. Ta ya zan barki gidi bi wannan lamari akan soyayya waɗansu sun fita a gari. Uwa ne da uba suke cika alkawari akan soyayya waɗansu sun yo zawari, waɗansu sun zauce wasu an sa su fari. Ashe ne da ni da ke shi ne zahiri, mai yin soyayya ya dace ai ma uzuri. Soyayya ta tsara ko ya zamo jarumi, ina yin kuka a tambe ni babu dumi. So ya rikita ɗalibi bale ma malami, sannan kanki na shi kamar mai aljanu. Kowa yan matsoni sai in ji ya ce min sanu. So ya rikita makaho balle mai idanu, kallo ɗaya ne miki na jidin na rikice. Lalle to da ni da ke mun dace ashe, kauna ce take ta sa in kauce ashe. Labari na zuciya fuska ce ashe, to mu zaci gaba da gaba kan da gaban mu ya razana. Ko yanzu an shafa ma kafin a san mu a gan mu a nuna. To da zare ta zara nazari haka nan ne dai na gano lamari na. Lamari lamara samara dan ko yanzu na samu rabona. Da tsaki tsaka ka tsaka ko na ga wadansu suna mini gata. Da uwa da uwa addu'arsa a yanzu na gata na mini gata. Ashe bibiya ta suka yi, sun ce waƙoƙina suna ta canjin ra'ayi. Kalamai na kai kamar ruwa ne aka yi, kalaman soyayya bincika ya aka yi. Idanu su gani zuciya ta yi ra'ayi, aikata alkhairi rayuwar ina muka yi. Mawakan Nijar ko dai ba ma da haɗin kai, idan naka zai taso kawai sai ka tsanai. Ku dibi makwata fa rayuwar ya suka yi, a faɗa na zuwa shawara ce na kai. Abun ban shawa babu canjin ra'ayi, amma